Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka. Suna na Umar mai sanyi wanda wasu ke kira da limamin tsakar gida. Zan yi amfani da wannan dama in jajanta mana di da goga baki daya sakamakon iftila'in da ya fada wanda muka samu wasu marasa imani suka shigo suka yi min sata na kayan aiki kamar yadda wasu ku sun sani hadda wayoyi da duk wani abu da ya zama na cewa zan iya saka email dina akai wanda zan iya yin aiki da shi domin sanin kowa ne cewa sai da Google account ne za ka mu iya wannan aikin na YouTube so sai ya zama na cewa ban da wata dama da zan iya shiga cikin account dina ba tare da an turo min da verification code ta kan layin wayata ko kuma akwai wata waya ko wani computer da na taba amfani da shi da za a iya verifying a tabbatar cewa ni ne zan shiga cikin account din. Kuma sai aka yi rashin sa'a abin ya zo daidai da lokacin da Dr. Isa Alfantami a ƙarƙashin hukumarsa ta NCC ya bada sanarwar dakatar da duk wani aiki na layi, siyan sabon layi ko rijistar tsohon layin da ake amfani da shi ko kuma swapping na layin da ya bata. Wannan ya saka ba mu da damar da za mu iya swapping din layi, balantana a turo mu da verification code da za mu iya koma bakin aiki. Kuma sai aka rashin sa abin iya samun verification code na two-step verification da aka bani ba a lokacin da na saka two-step verification akan Google account din nawa. Har ila yau kuma ya zama na cewa email din da zai back off na shi wannan email din duka suna cikin ita wannan wayar. Ban saka back off email a wani wayan ko a wani computer da zan iya yin back off idan irin hakan ta faru ba. Duk dai zan iya cewa abin ya zo cikin rashin tsammani wanda dama shi abin ya tashi faruwa irin wannan ba ka samun notification ba kuma ka sanin hakan za ta faru. Kuma Allah da ikonsa ba mu dauki mataki na mun dauki matakin amma kuma sai ya zama da cewa abin duka da ya zo sai ya hada da shi. Saboda da waya ɗaya aka ɗauka ko kuma ba ɗauki duk ragowar kayan aiki na ba da insha Allah da yadda za a yi a koma bakin aiki. To mun yi dukkan wasu ƙoƙari na ganin cewa mun dawo aiki kafin a dawo da wannan doka da aka saka na hana ɗaukar na hana swapping ɗin layi ba amma kuma duk iya ƙoƙarin magan bai yiwu ba. Wannan ya sa aka samu wannan tsaiko na tsawon sati biyu ba tare da mun yi wani aiki ba. Wanda kun saba juma'a tashi tsakar gida da muke kawo labarai da al'amuran yau da kullum na siyasa. Naifin-naifinan Hausa da numa duk wani abu da ya shafi abubuwa na ban mamaki da al'ajabi da kuma tashar mu ta limamin tsakar gida da muke kawo littafin Hausa wanda muna cikin littafinmu na kasa ba kasa ba wannan al'amari ya faru. To amma Allah da ikonsa a cikin satin nan kafin ya ƙarshen satin nan a ranar Alhamis muka samu sanarwa daga hukumar NCC din cewa sun ba da dama a koma a ci gaba da rijistar layi da swapping da duk wasu al'amura da aka dakatar a wancan lokaci. Wanda muna kyauta zaton da yadda Allah insha Allah a satin da zamu shiga Litinin ko Talata da yadda Allah zamu iya samun damar da zamu swapping din layi kuma mu dawo bakin aiki da yadda Allah. Ina mai bada hakuri ga dukkan waɗanda suka shiga cikin damuwa sakamakon rashin jin mu da kuma rashin sanin dalilin da ya faru har hakan ya saka suka damu. Bani da wata hanya da zan iya sanar da ku halin da nake ciki ne. Kuma ga duk waɗanda suka yi min DM ta shafin Facebook da Instagram na yi ƙoƙarin ba su amsa kuma wasu sun san halin da ake ciki. Da fatan Allah ya sa wannan jinkiri ya zama shi ne mafi alkhairi ya kuma ba mu ikon ci gaba da ɗorawa da ayyuka kamar yadda muka saba. Kuma ya ba ku ikon bibiyar mu kamar yadda aka saba ya kuma tsare faruwar irin hakan a gaba. Na gode da masu addu'a da fatan alkhairi da jaje. Allah ya saka da alkhairi.